zaune tare da annabi Muhammad, she manzon Allah ya jiyo she ya dube su, sahabban manzon Allah duk suna zaune. Da manzon Allah ya dubi sahabbansa sai ya ce musu, hisalu hamsun, akwai ababa guda biyar, idan tulibtum bihinna, har Allah ya jarabce ku da wa'annan ababa guda biyar. Manzon Allah ya ce wa a'udhu billahi an tudrikuhun, ina roƙon Allah kada Allah ya bari ku yi yawancin rai ku iska wannan zamani. Sahabbai suka ce ma'aikin Allah wanne? Yace lam tazharil fahishatun fi qaumin hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Manzon Allah yace har Allah ya sa kuka ga ababa guda biyar Allah ya kiyaye maka ku gani. Nabi ya ce duk lokacin da alfahasha ta yadu cikin mutane, ta zaharil fahisha, ma'ana ba a taba samun alfahasha ya bayyana ba, na kira ne, ma'ana fi ayyi kaumi, cikin kowane irin mutane, Hausawa ne, Zabarmawa ne, Kwatakwalawa ne, Cambawa ne, Loso ne, Kusuntu ne, Basari ne, wane ne, Balarabe ne, har dai alfahasha ya yadu a cikin waɗannan al'umma. Annabi ya ce Allah ya aiko muku da annoba, ya kuma aiko muku da ciwon da ba ku samun maganinsa har tashin alkiyama. Manzo Allah kai gaskiya, in dai alfahasha ya bayyana tsakanin al'umma har an ka zo ana nuna alfahasha karara, to jama'a Allah ya aiko da ciwon da ba a samun maganinsa. Maganar manzon Allah gaskiya ne, ya kuma tabbata. Yau jama'a irin ciruta da ya shigo mana a cikin duniya yau, ba abin da ya kawo wannan ciwo she zina. Kaga ga ciwon sanyi, ga ciwo babaso, ga gonorrhea, ga ciwon ruwa, babban magana ga ciwon AIDS da ya riga ya same ka, ɗinkali kafani ka aje don ka mutu, don ba wani likitan da zai maka maganin sa. ƙarya ne. Maganar manzon Allah in ya ajiye ba mai turewa. Ta haka samari, ba wai iyawa bane ko gwaninta ne, kana da buduri sun kai 6 ba gwaninta bane. In na je unguwa kaza ina da ita, in na je nan ina da shi, in na je unguwa nan ina da ita, ba gwaninta bane, ba kafi kowa iyawa bane. Ka yi hankali ranar da Allah zai addabe ka da wannan bala'i. Haka nan ne yariya budurwa kina unguwa, shiganki kowane ɗaki kin zama kalanda a kowane gida, ba shine gwaninta ba. Ki shiga wannan ɗaki ki zina, ki shiga wannan wurin ki zina, idan garin Allah ya waye akwai motan da zai zo ya ɗauke ki da safe ƙarfe 10 ya je da ke dawo da ke 12 na rana. Akwai wanda zai ɗauke ki ƙarfe 1 a dawo da ke bayan la'asar. Akwai wanda za ki je bayan la'asar ki komo goshin magaruba. Akwai wanda zai ɗauke ki bayan sallar isha she in garin Allah ya waye. Ba iyawa bane, ba kuma kosawa bane, ba wai cewa idanunki ya bude bane. Ki gane cewa jarabta ne, in Allah ya so ya kama ki sai Allah ya kama ki. Turawa sun tashi da iyawarsu da iliminsu da magungunansu, har yau ba a samu maganin AC ba, kuma ba a samu. Likitan da ke da maganin AC ya rike maganin wai bai ba kowa, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ke da AC, ciwonsa ne, kuma shine likitan da ke da wannan maganin. Ya kuma ce ma mutanen duniya, ba ku samun maganin AIDS. A inda da a samu maganin AIDS, inda turawa sun yadda, jama'a mu komo cikin alkur'ani. Maganin AIDS na cikin Kur'ani. In an kabi wannan ayan nan, AIDS ya warku. Duba suratul Isra'i, ba ni ayar 33 mai Allah